A wannan lokaci da ake zaben fidda guni na jam'iyyu a Najeriya, da kundin tsarin mulki ya baiwa kowane ɗan ƙasa damar shiga a dama da shi, sai dai 'yan uwanmu masu bukata ta musamman ba gansu cikin masu ribatar wannan dama ba, duk kuwa da kiraye-kirayen da ake yi na su shiga a dama da su. Ko me yasa hakan? Alhaji Yahaya, shugaban masu bukata ta musamman bangaren masu larurar kafa, ya ce hakan baya rasa nasaba da kuɗin fom ɗin takara da jam'iyyu suka tsawwala, duk da yawan ikirarin da ake yi na ɗaga musu kafa. Ya muna da kalubale da dama musamman a wajen tsayawa takarkari. Inda yanzu ita siyasa ce ta canza wa ta sani waye za ka sai fom a matsayinka na wanda za ka yi takara na shugabancin ƙasa. Naira miliyan 100. To kaga mu a matsayin na masu bukata na musamman ina muka samu miliyan 100 da zamu sai fom wanda za mu yi takara da shi. Domin idan aka ce a free za mu to ina tabbatar maka akwai wanda za su tsaya kuma su zo su nemi wannan kujera ta shugaban kasa. Domin muna da wanda suka yi takara a bayan ba su kai duka da madafan iko musamman a jihar Jigawa muna da wani da ake ce mishi Honorable Adamu Jigawa Tsada. Shi dan majalisa ne na jiha. Kuma a Kano muna da irin su Bello Hayatu Barzo wanda ya sanata wajen sau uku. Kanmu muna so mu ga mun je kololuwar da ake damawa da ake yin siyasa mu mu ga an dama. Abin da yake dakule mu shine na harka ta kuɗi. To a gaskiya mu a bangaren mu gaskiya wayannan delegate gaskiya mu ba ma goyon bayan a ce su ne za su ringa abin nan. A bar mutane a bar jama'a zo su yi abin da suke so. Don Allah da za a samu za a ga masu bukata ta musamman sun je matsayin da ake tunanin ba za su. A nasa bangaren Alhaji Tasiu Shehu Garko mai baiwa gwamnan Kano shawara kan masu bukata ta musamman ya ce akwai rawar da masu bukata ta musamman za su taka a siyasance ba wai kawai sai sun fito takara ba, inda ya ce za su iya zaɓar shugabanni da za su sanya su cikin kunshin gwamnati. Muhimmiyar rawar ita ce mu fito mu zaɓi mutum mai nagarta mai kirki ko mu zaɓi jam'iyyar da take yi da mu kuma ta bamu mukaman da muke amfana. Kuma ku kai mana kuma ɗan takarar da yake da kuɗi. Sannan akwai shiri da muke son gani in Allah ya soya da nan kusa wanda ƙungiyoyinmu suna nan suna shiryawa za mu gayyaci duk mutanen da suke sun tsaya takara kuma duk ɗan takara zai zo a bainan nasa a bainan jama'a ya faɗawa duniya cewar idan ya zama gwamna ga abin da zai yi masu bukata ta musamman ya faɗa kowa in ji sannan mu rubuta mu aji in ya kafa gwamnati mu bibiya sannan kuma duk faɗi tashin da za a yi na siyasa a rinka ganin masu bukata ta musamman a yanzu kuma suna zuwa. Tuni dai wasu daga cikin masu bukata ta musamman suka sha alwashi na zaben duk dan takarar da ya fito daga cikin su domin su a cewar su sun tabbata zai jibinci lamuran su. Zan iya dangwara musu sosai insha Allah da farkon gwiwa ta kuwa. Dalili na shine su suka san matsalolin mu da bukatun mu na rayuwa. Abdullahi Abubakar Binga, Taskar Vision daga Kano a Nigeria.